a gaban ka na gamba dan dangaya Abubakar cika tanki. Allah ta duniya dan garba Abubakar cika tanki. Alhaji Haruna Abubakar suka tanki Illabi mu kai makaman tuba. na dan asabera tana na hawa baban sani ganin ka bakin hanya. Allah ta duniya dan garba muskilin mutum na Audu Dogo Illabi mu kai makaman tuba. Mun bar ganin ka bakin hanya. Cali banga kansila dan yaba. Allah ta duniya dan garba Ado laka uban Mamuda na yada kanan Hansatuwa. Ade injiniya masoyina ne. azara ka ta gomboci da gagarau dan yinna na talatu dan mata banna Me kake so saboda gagalau ɗan yina? Idan ka faɗa wallahi alito na baka. to ba ni babban riga na garba dan sulaiman majan amina baban sani saboda gagarau dan yinna na talatu dan mai gudu to Allah ya sanya alheri dan garba Saboda gagalau ɗan yina har na tuna jimmala uwar mabaruka. Allah ta duniya dan garba Inusa za ni baka tukwici majan amina Jimmala uwar mabaruka. Allah ta duniya dan garba Kasar rigar Aliko ba ta da jamfa. ina so majan amina baban sale Dare duniya labari. Sai lafiya uwar mabaruka. a bani ko ba jan fadan sale baban sale Madangala za mu je mimi hiranmu. babu shakka dan garba a ba mu albarkacin sila tako Gagalau ɗanyina. Dutsen bashin tama na talatu. Dottijo ɗan a caɓan nama. Na Karimatu baba ɗan gidan mai birni. Sarkin Fulani ada. Na Katagun sarkin Fulani ada. da alhaji ibrahim Na tokyo Katagun sarkin Fulani ada. kwarai dan garba Mu gaida cabikiyo na giyaɗe. alhaji ibrahim tafkiyo ba Mu gaida cabikiyo na giyaɗe. Cabikiyo na gode. Abdulhamid cica cica. tita uban kara Kwamajin Amina na gaishe ka. Abdulhamid cica cica. Mijin Halimatu Sadiya. Ashe dai Aliko na gaishe ka. Wayyo ɗan Asabera cana. na hawa baban sani Wanne na Hauwa baban Sani. na sale dan maze mai mota Ina mada ɗan waziri mai kaɗa ƙarfe. mata dan waziri baban mota Adaman na gogo direba. alhaji adamu na gogo Baba halaliyar mutanen galo. alhaji ado uban ibrahim Haba Adaman na gogo direba. Sannan halaliyar mutanen galo. mai jan hali uban ibrahim na alhaji ado kabo na alhaji ado kabo darman kano turakin fancin Ina darman Kano talatin fancin Aliko na gaishe ka. alhaji ado kabo ba Adamu ɗan kabo na tare da sufa. Adamu na gogo direba. alhaji adamu na gogo na garu An gaishe ku mutanen gado. na muhammadu Ina aminu su dan dana na Alhaji Audu. mai sai da rediyo da rikoda Kuma kafa yaya baya gode. ali dana na alhaji audu na hudu mai tumakai ma Ina ɗan jummai da tija halaliyar mutanen siti. Ɗan jummai ubai masoyina ne. Mai hana ƙarya na ba uwa daga dadu. Wane na ce lallashi na ce ɗan haja. Haba na ukala na isa ta kulle da. Aliko na gaishe ku. Mutanen siti masu tsoron
Baba Sharu dan sarkin dawan mutanen su ci namiji abokin tafiya. Aliko ya yaba ya gode. Yeri ma da batura ji kan wuka ba ka daɗin kamu. Ko jiya na ga mutanen da rike. Ko ga kafin jana yaba na gode. Da ɗan maliki na Alhaji Garba. Dan maliki na Alhaji Garba.